Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Sanarwa da arzikin sake da muku a cikin shirin mai suna don uwar gida mu gyara jiki. Tare da ku akwai Zara Faruk. Kar ku manta ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Babu wata mace da ba za ta so a ce fatar ta tana sheƙi ko ƙyalli ba. Babu kuma macen da ba za ta so a ce fatar ta ba ta da kyau ko ɗaukar hankali ba. Hakan ya sanya mata da yawa ke kashe maƙudan kuɗaɗe wajen lura da fatar jikinsu ko ta fuska. Da yawa daga cikin mata suna faɗawa tasku sakamakon amfani da mayukan da suke da sinadarai wanda a maimakon kwalliya ta biya kuɗin sabulu sai a buge da dana sani. Wannan dalili ya sanya na taho miki da hanyoyi da za a bi wajen lura da fata ba tare da taraddadi ko fargaban za ta samu matsala ba. Hanya ta farko, uwar gida za ki samu kokumba, sai ki yayyanka ta, daga nan sai ki niƙa ta, sannan ki ajiye ta a gefe guda. Za ki haɗa ruwan rose water da ruwan lemon tsami ko juice ɗin lemon tsami. Soje guda da kokumba, sai ki gauraya sosai. Bayan kin yi haka sai ki shafa a fuskanki ko sauran jikinki in kina so, sannan ki kwanta har zuwa wayewar gari. A lokacin da kika zo wankewa sai ki samu ruwan ɗumi ki wanke da shi. Hakan zai ƙara wa fatarki lafiya da ƙi. Hanya ta biyu ita ce ki samu madarar shanu wacce ba a dafa ba, sai ki samu gishiri cokali 2 na ruwan lemon tsami ko ruwan juice ɗin lemon tsami, sannan ki gauraya sosai. Bayan nan sai ki samu auduga ko tsumma mai tsafta, sannan ki riƙa dangwala kina gogawa a jikinki ko a fuskanki. Bayan nan sai ki wanke jikinki ko fuskanki da ruwa mai ɗumi. Hakan zai cire miki dukkanin dattin da ke maƙale a ƙofofin fatanki. Hanya ta uku ita ce ki gauraya ruwan rose water ɗinki da kuma ruwan lemon tsami, ki shafa a fuskanki da jikinki. Yin hakan zai cire miki tabon da yake fata ko fuska, sannan yin hakan zai sanya fata ta yi laushi da kuma danshi. Hanya ta 4 ki samu lemon tsami, sai ki yayyanka, daga nan sai ki markaɗa. Bayan nan sai ki shafa a fuskanki ko da jikinki, zai sanya miki laushin fata. Hanya ta 5 ki samu carrot, sai ki markaɗa, daga nan sai ki shafa a fuskanki da ko jikinki. Bayan awa 2 sai ki wanke da ruwan ɗumi. Yin hakan zai sanya jikinki ya rinka haske da kuma ɗaukar hankali duk wanda ya kalle ki. Hanya ta 6 ‘yar uwa ki samu kurkur, sai ki daka niƙaƙƙiyar alkama, sannan ki haɗa da man zaitun, daga nan sai ki shafa a fuskanki ko jikinki. Bayan awa 2 ko 3 sai ki wanke fuskanki ko jikinki da ruwa mai ɗumi. Hakan yana cire ƙwayoyin cuta da ke maƙale a fatan ɗan adam. To ‘yar uwa, za mu tsaya a nan, sai kuma kun ji mu a cikin shirinmu na gaba. Da danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da warhaka. Sanarwa da arzikin sake da muku a cikin shirin mai suna don uwar gida mu gyara jiki. Tare da